Boss, an cika aiki. An kwato dukkan kayan da yake hannunsu. Kuma an kai su store. Yanzu ba wani abu da ya rage a hannunsu. John, shi yasa kake brigade. Kuma ina so ka san ba wani magajin da zai gaji kujera ta sai kai. Na ji daɗi. Well done boys. An yi aiki mai kyau. Don haka a ƙara ƙaimi a ci gaba da zama mabiya na gaskiya. Gashi sai a je a ji daɗin rayuwa. Kai da yara. Na sallame ku. Sai ku zo mu je mu shakata mai fati ji daɗi. Boss, I'm eager to take life. Relax, meet John. Ni ban ga amfanin wayannan kartun banzan da kake tarawa a gida ba. Kai baka san cewa zubar mana da mutunci kake ba? Zo. Wato kin gane ne? In ka tsadandan a harkokina, Allah ya sakin ji. Je ki kawo mu ruwa in ci abinci. Wannan abin da ya faru ku tabbata ba shi Alhaji Bala Osi ya dauka, kuma sai na daukan sa a kansa. Duk wani jini da ya diga a jikinku sai ya biya shi. Baby. Yes sir. Ku tabbatar da Dr. Bilal ya muku duk abin da ya dace. Ka yi daidai mutumina, kuma duk umarnin da na bayar an yi shi daidai. To amma akwai abin da nake so ka sani. Jibi-jibin nan 'yan sanda za su kai su mami yankin gabas. Don haka ka faɗa wa duk jama'armu da suke eriyar kada su fita nan. Kuma ka sani duk cikin mutane na kai na yadda da kai, kuma kai nake alfahari da kai. Don haka tabbas kai za ka gaji kujeran nan tawa. Sai da safe. Kwana biyun nan John ba na gane maka. Akwai matsala ne? A ba komai wallahi, babu abin da yake faruwa mai gida. Babu komai, amma in an kira ka baka ɗauka. Ai hakuri mai gida. Haka ba za ta ƙara faruwa. To shikenan, amma ina so ka sani satin nan ka samu asarar muhimman abubuwa. Bai ɓaci ba, yanzu abin da nake so da kai zan baka kaya kamar katan 50 ka kai wa Ali Bullet. Kuma kana kai mishi zai baka kudi cash ka kawo mu. Amma wannan tafiyar da za ka yi ba na son gayya daga kai sai mutum biyu. To shikenan boss, an gama insha Allah. Yawwa. Shikenan. Nagode boss. All right. Thank you.
akan mai kimu kwan turo ki nake min kice dama ki ga min gaskiya. Kai hakuri ba bincike nake yi ma ba, gani ne ni kaɗai ce a gidan kuma ina son abin da zai ɗebe min kewa, shi yasa ina duba ko kana karanta irin littattafan Hausa. Kai hakuri amma dan Allah hoton da na ne a cikin nan wace ce ita kuma me alaƙa ka da ita, budurwa ka ce ko mata ka ce? Kar ki sake min irin wannan tambayar saboda kina nema ki tayar min da ciwon da ya warke a cikina. Na shirya kamar yadda kamar alƙawari in shirya za ka mai da ni gida. Kai nake ji. Oh my God, Hanan. Ina da tarin abubuwa yanzu a halin yanzu. Yanzu ba zan samu dama kai ki ba. Amma zan baki kuɗin motar da zai kai ki. Har ma ya miki da gocin ji, Hanan. Akan me? Ai ba haka muka yi da kai ba. Mun yi da kai za ka ɗauke ni ka mai da ni wurinsu ka ba su haƙuri. Ya na ganki kuma a shirya ka? Ka manta yau kai mun alƙawari za ka kai ni gidanmu? Oh my God, ta gani ba. Amma dan Allah ina so ki haƙuri saboda yau ina da wani uzuri muhimmi wanda ana jira na. Haba Isa, kai fa kai mun alƙawari yau za ka kai ni gida. Amma sweetheart, dan Allah ki haƙuri. Zan baki kuɗin mota wanda zai kai ke dawo da ki. Saboda ni sauri nake yi. To shikenan. Allah ubangiji ya sa haka shine mafi alkhairi. Yawa sweetheart, thank you, na gode ba. To zan maza mazan je saboda suna jira na. Allah ya saka da alkhairi. Malam Musa lafiya? Sai abu. Me yake faruwa ne? Iyalinka. Raju. Nafisa. Ya sai na lillahi ne? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya ne Nafisa ka ce kai ta rage da kai ta. Kai hakuri, kai hakuri, sai hakuri. Kai hakuri, sai Allah bai da raju sai ka jira kai ba. Hanan, zauna zuwa gobe zan mai dake. Ba zan zauna ba. Gidanmu nake so ka tashi ka kai ni yanzu nan. Ki daure ki zauna. Zauna. Tunda na baro gidanmu, a matsayina na wacce ta baro gidansu ta shigo duniya, kai ne mutum na farko wanda na fara haduwa da shi, kuma sannan kai ne mutum na farko wanda ya fara canza min tunani. Inda za ka amince ka so ni, a shirye nake da in aure ka.
soyayya da ni haɗari ce. Da faɗarin da kika baro daga cikin gidanku. Hanan. Ban gane ba. Me kake nufi? A sannu a hankali za ki sani. Gaskiya kamata ka gaya min dalili, me dalilin ka ne yan faɗin haka? Ina son kyanan, amma akwai matsala. To ni wannan wace irin matsala ce? Ka faɗa min ita mana in sani ko me? Hanan, matsalar da ta ruguza min farin ciki na baya, ni kaina ban san dalili ba, amma na taso na tsinci kaina na yaki na ɗaukar fansan mahaifi wanda a kashe a harkar daba da safarar kayan maye. Hello mai gida? Ah? Kana ƙofar gidana? A to ganin zuwa. Ganin zuwa sa. Kayan da na bayar a kai wa Ali Bullet. Boss. Alhaji Mudi ya aika yaransa sun kwace su gaba daya. What? Gaba daya? Kwarai kuwa. Don haka wannan lokacin ba zan saurara mishi ba. Idan ma ya kama in ba da umarni a kashe shi, zan iya yin hakan. Barkan ku da aiki ofisa. Sani ya gaje. Ya aiki. Talata ta yawa. Je ka duba motar nan meye ne a ciki. Okay sir. No officer, no need. Ba sai ka duba kayan nan ba. Mu ai duk da mu da ku da ɗaya ne ai. Have this one labai. Just wannan a sai wa yara alewa ba wani abu ne wannan. Kayan ne dai ba mu bukatar ku gansu. Kuma kayan ne nake son ka. Shine kamarin ya labai. Hey! Arasi! Yallaɓai, ku kama hadda wannan mota. Malam yallaɓai kayan jira-jiran. No need! Kayan jira-jiran ne. No need! Come on, get out! Get out! Get out! Ku fito. Get out! Gwamnati na biya na kuma akan haka da muke aiki. Wallahi arrested. Yanda kuka tafi da ita, wallahi sai kun kawo ta. Je wala! Ku kawo ta. Ku zo ku shiga wannan mota, ku zo mu je. Je! Sasu a cikin mota. Wajen ma dan let's go da Allah zo mu je. Yana bayan ka sashi a ciki. Mu je! Mun fi karfin wannan abu. Za ku shiga gaba. Yallaɓai, yanzu kun san waɗanda suke ma aiki kuma ma yaya za ku yi da su? To ai dole ne mu tume su. Domin ana shigo mana da irin wannan kayan mugaye da yawa a nan cikin gari. Kuma idan zargin mu ya tabbatar cewa yanda mu muke tunani ya tabbatar cewa kayan irin da muke zargi ne, to za su fuskanci hukunci mai tsanani daidai laifin da suka aikata. Ari ya kace wallahi mai kayan nan ya fi karfin hukunci. Kai, take note. Da yan sanda kake magana. An biya maka ka harbe ni mana. Sergeant. Yes sir. Ka kyale su. Okay sir. Ai suspect ne su. Yes sir. Wallahi kika yada da sai mun kashe ki. Sai na zo har gida na yanka ki wallahi. Za su iya fada duk abin da suka ga dama a nan. Yes sir. Amma idan muka tafi, za su gane kuskure su. Amma mutane suna korafi cewa daga an ban nan wurin shikenan an daina maganan kayan. Kuma maimako a kona kayan su sai ku tafi da shi ofishin ku dinga mishi dauki ɗaiɗaya. Wannan zargi ne.
mutane har yanzu ba su fahimci dokan polisawan Najeriya ba. Ai wannan exhibit ne, kuma ban yi tunani ke da kike aikin jarida ke ma baki za ki fahimci dokan polisawan Najeriya ba. Idan muka kai su kotu, mene zai zama exhibit da evidence da za mu nuna ma alikali cewa ga abin da muka kama su da su. Idan muka kone shi ai mun aiki banza. Zargi ne na mutane, kuma mutane ba su bin yadda ke zai yake tafiya. Daga aka kama suka ji shi kenan ba za su bi ba. Damuwa mutane kenan. Domin ba ma wasa yanzu da John, ba ni da wata kalma da zan faɗa wacce za ta wakilci abin da ya fi ba da haƙuri. Amma abin da kai mun na ji daɗi, ka sadaukar da rayuwarka saboda tawa. Boss, ba abin da za ka nema a gurina wanda ba zan iya baka shi ba. Mallakata ko ba mallakata ba. Da haka zan iya baka rayuwata. Wannan aƙida ce na mahaifinka John. Ni kamar baba nake a wajenka saboda mahaifinka yayana ne. Don haka ni ma zan iya sadaukar da rayuwata gare ka. To, boss zan tafi gida ni yanzu. A'a John, ka zauna a gidana har sai ka samu sauki. Boss, ka manta da cewa likita ya ce harbin nan da aka yi bullet din ba shi da rufi a jikinsa. Yanzu kawai tabo ne rage min a jikina. Ni kuma ya kushin kadangare ba zai hana ni abin da nake so ne ba. Boss, wannan magana taka haka take. Abin da nake so da kai, ka je gida kai kwana biyu ka samu lafiya. Amma kana fitowa abin da nake bukata shine ran Alhaji Mudi. An gama boss. Allah ya ƙara sauki.
صلى على سيدنا محمد استغفر الله العلي العظيم من كل ذنب يا الله. أي فرنش يوم ولا جلاد. كمية دي كانت تدين مسلمين جيسوس. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. What? John? Ya sanda boss, sanda boss. Menene dalilin sa kayan nan a jikinka sai ka ce wani sabon limami? Boss, saboda kamala shi yasa na sa wannan kayan, amma idan ka ce a cire sai a cire. No, a cire su. Wannan kayan da ka sa bai dace da harkokin da muke yi ba. Ta'addanci muke yi. Shikenan oga, abin da ka ce ai shi za a yi boss. To yanzu akwai account number da na baka. Ka tuna shi? Eh na tuna shi boss, na tuna shi boss. To zan baka kuɗi ka je ka sa a account din. Kuɗin kaya ne da za a kawo mana. Shikenan boss, an gama. An gama boss. Shikenan, nagode boss. Zan gano ka. Lafiya kuwa? Kina da wani abin faɗa ne? A gaskiya Alhaji na gaji da rayuwa ba haka. Kin gaji da rayuwata kuma? Kashe ni zaki kenan. Ni fa ba haka nake nufi ba. Kawai dai halayyar ka ce da ya zama haka. Ka duba fa fi sabilillahi. Yan uwana kwata-kwata ba sa zuwa gidan nan. Sannan duk inda na fita nuna na ake. Kai kuma baka da aiki a kullum sai shan giya. To kina da matsala akan haka ne? Kwarai kuwa. Matsaloli ma nake da su akan hakan, ba matsala guda ɗaya ba. Dan gaskiya ni na gaji. Halin dan kauye kenan. Inda ya shigo birni ya waye sai dinga kallon ka kai ne ado. Kin manta abin da ya faru kwanan baya ko? To, ni dai na faɗa, kuma zan ci gaba da faɗa. To saurare ni. Saboda ina da kuɗi ne aka bani aurenki. Amma ba a matsayina na mutumin kirki ba. Ni ba mutumin kirki ba ne. Kuma ni ban taɓa gaya miki ni mutumin kirki ba ne. Ko na taɓa faɗa? To shi kenan idan mutum ya girma ba zai dinga aiki irin na masu hankali ba? Gaskiya ne, gaskiya. To zo ki ji. Kawai gaskiya na gaji wallahi. Ai baki sani ba. Sun kiro ki ji. Kin gane shi abun Wallahi har wannan marin ma na gaji da shi. Ai ba haihuwa ta kai ba. Haka za ki faɗa? To shikenan ki je na sake ki ko? Sai ki kwashe kayan ki ware. To shine me dan ka sake ni? Dama ni na gaji da cin kuɗin haram. Kuma babu abin da zan dauka daga cikin kayanka. Wannan tsinannen kayan ma na jikina ina zuwa gidan mu zan aiko maka da shi. Ta dai kin bar shi a gidan ku samu karuwa da shi. Ni me zan yi da shi anan? Tunda ko wata ce ta zo ba shi zan bata ba. Sababbi zan nema.
dan Allah kai hakuri wanda ka zo nema baya nan. Wala baya nan ku yi hakuri. Na san kai ɗan sanda ne, amma don Allah ka yi haƙuri. Ni ba ɗan sanda ba ne, ni mai gidan shi. Wallahi na ji daɗi. To shi kenan, bari in taso maka shi. Yana ciki yana bacci. Ranka dade. Ba na son wasa da sana'a. Ya muna can muna aiki kai zaka zo gida ka kwanta. Mu ne ma muka zama yaranka kenan? A'a, boss. Kawai dai matsala aka samu. Amma ai hakuri ba za a ƙara samun haka ba. To ka shirya ka je ka kai mishi kuɗin nan domin yana can yana jiranka. Kana ji na? Na ji ne boss. Kuma ka tabbatar ka kunna wayarka. Boss, an riga an kare komai. Wannan shine check din da aka riga aka tura musu kuɗin. Okay.
wannan kuma shi ne receipt din da sun riga sun karba. Kuma yanzu mun gama da su za su sauke mana kaya a wannan satin. Yawwa ya yi daidai. To kajin nan karsu wannan abu ya yi. Okay. To zan tafi ranka da ni. Okay. Okay. Thank you. Da akwai magana ai. Ranka da to. Akwai wani abu da nake nema gare ka. Tunda ka ce duk abin da nake bukata za ka iya yi min. Warai kuwa. To akwai yarinyar da na gani a gidanka kuma na ji ina son ta da aure.